Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. Kamar yadda kuka sani, suna na Suleiman Isma. To kamar yadda na gaya a title ɗin bidiyon nan, na ce ya kamata duk wani mai YouTube channel ya san da wannan sirrin, wanda dai mutane da yawa sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba. To wannan sirrin wani sirri ne haka? To wannan shine misali inda za ka ringa zuwa kana duba channel ɗinka an sa mata copyright ko ba a sa mata ba. Zamani yanzu da muke ciki, mutum zai buɗe YouTube channel, wataƙila ya taɓa sa bidiyon wani haka, ko kuma ya je ya taɓa sa wani sauti wanda ba shi sautin nan ba nashi bane a YouTube channel ɗin shi. To zai iya kasancewa wannan mai sautin ko kuma wannan mai bidiyon ya je ya sa mai copyright a YouTube channel ɗin. To in yana so ya gane yana da copyright a YouTube channel ko bai da shi, ya zai yi? Ku biyo mu cikin bidiyon nan domin mu nuna muku yadda mutum zai gane in an same copyright a YouTube ɗin shi ko ba a same ba. Amma kafin mu nuna muku, ina roƙonku da ku je ƙasan wannan bidiyon ku danna min alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zaran mun ɗaura. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mai alamar like. To abinda zaka fara yi in kana so ka gane cewa an sama copyright a YouTube ɗinka ko ba a sama ba, abinda za ka yi shine za ka zo Google Chrome ɗinka, misali Opera ka ta Chrome haka, sai ka shige. Bayan ka shige ta, nan ne fuskan Google Chrome, kowa ya sani. Za ka iya zuwa nan ka yi rubuta YouTube, amma most of them duk wata Google Chrome za ka ga tana da YouTube a ƙasan nan kamar wannan haka kenan. To ko ni ba sai na zo nan na rubuta YouTube ba, zan zo nan kawai sai na danna akan YouTube, gashi nan sai na danna shi. Bayan Google Chrome ina ta bude kamar haka, zan zo wa'annan yan madannin guda uku na saman nan sai na danna su. Bayan na danna su, zan zo ga yana inda aka rubuta desktop site din nan, sai na zo na mai tick nan. To sai da ta koma wayar mu, kuma in ce ku ta koma man computer haka. To ta wannan hanyar ne zan bi domin na mai da wayar misali ta zama computer, sai na jira ta bude misali. To bayan ta bude, abinda zan yi shine zan zo nan misali, gashi nan saman bidiyon nan, zan zo daidai inda account ina yake. Wannan gashi nan inda account ina yake, gashi nan inda zan yi uploading misali, ga inda duk wani abin nan ina yake. Zan zo dai inda account, sai na danna dan hoton nan. Bayan na danna dan hoton nan, kawai abinda zan yi shine zan zo nan inda aka rubuta YouTube Studio din nan, kawai sai na danna akan YouTube Studio. Bayan na shigo cikin YouTube Studio ina, zai bude min ne kamar haka. To gashi nan za ku ga wannan jerin, gashi nan inda videos yake da analytics da comment da duk wani abu dai zaka gan shi anan. To abinda mu zamu nuna ne, zamu nuna inda zaka ringa zuwa kana duba ko da kana da copyright. Ko zaka zo wannan gun dan alamar C din nan, gashi nan inda kuke gani dan alamar C din nan, gashi nan gashi nan gurin da aka danya alamar C din nan, sai kawai ku danna akan shi. Gashi nan kun ga nuno copyright misali. Bayan ka danna zaka zo nan, gashi nan anan zaka ga in kana da copyright, kuma a wani bidiyo aka sama copyright duk anan. In ma misali ka ɗora wani bidiyo ne wanda aka sama copyright, zaka ga bidiyon da copyright ɗin da aka sama akan shi. In ma wani sauti ne ko kuma wani abu makamancin haka dai zaka gani. To wannan yana nuna cewa bamu da copyright a wannan YouTube din da muka shiga muka yi misali da ita, ba copyright. Amma duk in an sama copyright zaka gani, kuma zaka gani a jikin bidiyon da aka sama copyright din ta wannan hanyar da muka bi muka duba. To wannan shine ƙarshen bidiyon namu, amma kafin mu karkare bidiyon namu, ina roƙon ku inda basu danna min alamar subscribe ba, su taimaka su danna min ita, su danna min ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zaran mun daura. Idan bidiyon nan ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar like. Mungode.